kamar yadda muka faɗa muna roƙon yan uwa ce mu gode wa Allah subhanahu wataala tun da aka fara da cin halifanci ba wanda ya ji baki na abin da ya saba magana ba saboda mun san ka'ida ta daban sai wanda Allah ya saban a hannunsa ya yi magana kuma Allah ya tabbatar mana jiya halifa ya tabbatar da mu a wannan jikacin kakanmu Allah ya cikin halifa albarkacin sa Allah cikin Sheikh Ibrahim Allah ya bar mu tare da su gabaki ɗaya kuma Allah ya ba mu ikon daukan wannan amana ba dan mun kai su matsayin shi halifa ilimi ba ko a addini ko a tsoron Allah sai dai wannan falaci daga wajen Allah subhanahu wataala kuma muna roƙon addu'a Allah ya taimaka mana wajen taimakawa addini da taimakawa al'umma da ɗaukan wannan amana Allah ya dora mana tare da godiya da dukkanin waɗanda suka nema mana kuma suka shiga da karfin su malamai da mukaddamai suka shiga da ban san su ba da yawa da maganganu da shawarwari Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya fita da mu kunyar ku gabaki da mun samu nan a wannan wata barkan wannan wata aka yi kuma cikin wannan gari mai albarka Allah ubangiji ya dawwamar da soyayya da kauna Allah ya kwantar mana da hankalin mu a kasar mu ta shimsanci gabaki daya Allah ya saka da alkhairi سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك صلاتي بكم الله صلى الله عليه وسلم اللهم انك عفو كريم فاعف عنا اللهم انك عفو كريم فاعف عنا اللهم انك عفو كريم فاعف عنا جالس لا تدفع